gaisuwarka, baban Islam gaisuwarka, gaisuwa gun sarki Naziru, ka tambarin ka Naziru zaki, sarki na waka gaisuwarka, na gaida sarkin masu waka, mai gidan waka uba ga waka, ka tambarin ka Bashir na doka, yau ni gare ka na doka waka, lalle ka ce da akwai bayani, waka abun sarki na waka, ya za a yi ya za a kare, ya wanda ke da ruwa a kofi zai zo gano mai rijiya ne, waka anan ka zo gidanta, shata na waka ne Naziru, kai waye san ka ina ka je ne, tambaya kun ka Bashir yaro, shi ko Nazir sarki na waka, an san shi birni har da ƙauye, inda batu ne na sarauta, shi ne ka waka da kujanye, manyan sarakai 'yan siyasa sun ce Naziru ba kamar sa, har da ma masu kuɗi ku gane sun ce Naziru ba kamar sa, baban Islam gaisuwarka, gaisuwa gun sarki Naziru, ka tambarin ka Naziru zaki, sarki na waka gaisuwarka, haka zancen yake babu haufi, tunda ka gagaro masu tsafi, dutsen ruwa kake kai Naziru, Allah ka kama kai Naziru, ba mai ganin bayan Naziru, kurman baki kake kai Naziru, to ya batun ilimin Naziru, zan so Bashir ku yi mun bayani, ai shi ka gane malami ne, kun malamai kuma ɗalibi ne, sarki na waka shi Naziru, baban Islam dai ka gane, in dai karatu ne misali, ya sauke Qur'ani da hadda, maganar karatu in na boko, sarki Naziru malami ne, gashi sannan ya san hadisi, shi din na ce maka malami ne, dogaro kai da ka kama Allah, ya isar maka komai Naziru, baban Islam gaisuwarka, gaisuwa gun sarki Naziru, ka tambarin ka Naziru zaki, sarki na waka gaisuwarka, ni Bashir dan yaro ku gane, na yi waka a wajen Naziru, to ya batun nasabar Naziru, zan so Bashir ku yi mun bayani, babansa babban malami ne, kakansa ma kuma malami ne, shi din na ce dan malamai ne, kuma shi ne ga Aminu Saira, kuma dan uwa kun Musubahu yan Ahmadu, kun ga zanen dutse Naziru, kai haka Allah ne yi ka, baban Islam gaisuwarka, gaisuwa gun sarki Naziru, ka tambarin ka Naziru zaki, sarki na waka gaisuwarka, gamji Nazir ka girmu suka, rumbun basira gaisuwarka, jarumi sarkin masu waka, to ya batu gun dukiyarsa, shi ma ina son jin bayani, shi dai Naziru mai kuɗi ne, a cikin su ɗin ma shi daban ne, in dai bayanin dukiya ne, duk masu waka ba kamar sa, mai gidan motoci Naziru, Dawisa kai sarkin ado ne, in kwalliya ce ba kamar sa, motar sa ɗaya
gida ta zo ka sanya min albarka. Ni Bashir ɗan yaro mai waka, in samu girma babu shakka. In dai sarauta ce Naziru, abban Islam kai ka waka. Sarki na sarki ɗan sarauta, ga gida ga kuɗi da mota. Allah ya dafa ma Naziru, ni ne Bashir ke maka waka.